nan ne an ba an shi waya ba to yanzu ba da ya samu hanyar wucewa ba nan zai rinka nan zai mai kada hanyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ya ina wani ma ni na tun da na ga oga ya zaga ta baya ne ka san tutu ne zai karɓan wa a dole ne kashi dai a kai guda ba kashi dai ba ai ta There is God. ka kawo waya kanan ne Allah nan Allah nawo annan uyan uni sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ko maza ka wuce na mu ka kara ga muka je ma'aiki kai mai magana me ne ji kuna yi nan ga wani ne nan ya zo cewa da waya ce nan ne to sai muka zo an santa sai ya hada mu da mutuncin manzo Allah muka ga shi muka ce wuce ya ina wa manzo Allah amma wacce waya sai na amsa da kuma zan maka hukunci a oga ka kamar nan ne an ba an shi waya ba to yanzu ba da ya samu hanyar wucewa ba nan zai rinka nan zai mai kada hanyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ya ina wani ma ni da wannan nan mun waya wallahi yaya ba da ni ba kawai yare ne na ga sun biyo kamar jin magana shi yanzu kai yau dora na diko na dora mun ga aure na ngona na a har ga ta ba kai wallahi an wani auren nan baka auren ta oga kawai ka an so nan kai ya baka tausayi ka an so ta oga